arziki daga Allah shirin Afirka TV 3 al'umma ku saurara. Noma arziki daga Allah shirin Afirka TV 3 al'umma ku saurara. Abun farin ƙasa noma ce akwai nasara ciki lura. Tushen arziki ne noma da hikima ta tattara, noman damina da na rani al'umma ku kakara, hanyar mafita ce sosai ku jama'a ku zam lura, rike ta da kyau na sanya ƙasa ta ɗaukaka zahiri lura. Rike ta da kyau na sanya ƙasa ta ɗaukaka zahiri lura. To, alhamdulillah sunana Garba Babal Bardo, kansilan mazaɓar Ajawara. Ni manomi ne, manomin kankana. Da ni na ba da ƙarfi na akan noman kankana. Domin kankana a bace wace idan Allah ya sa ka riƙe, to duk abin da baka zato za ka same shi. Kuma kana taimaka mutanen da suke buƙatar wannan kankana, domin mutane da yawa sun gano amfaninta, wadda suke da wahala a ce mutum ya yi kwana 2-3 ko a birni ko a ƙauye a ce bai amfani da kankana ba, domin irin yadda take bada gudunmawa a jikin sassan mutane. To alhamdulillah wannan ya ban damar cewar na shiga nomanta. Kusan a shekara zan yi nomanta sau 3. Zan yi noma da damuna, in kaka ya yi irin ruwa zo ƙarshe zan sake noma ta, haka da rani wacce muke kira 'yar bazara, nan ma zan yi nomanta. To Allah da kudararsa duk abin da ka samu a cikin harkar noma sai ka samu kalubale kuma ka samu a ni'imarsa. To haka shi ta dama duk rayuwa inda mutum rayuwa take, to dama sai dai ka barwa Allah. To amma duk mutumin da mutum yake noman kankana, in yau ba a samu ba gobe za a samu, haka ma rayuwa take. Wannan dalilin yasa na ba da ƙarfi kusan kashi 80 daga cikin 100 kawai ne aiki na noman kankana. To alhamdulillah kowane irin dama Allah da ikonsa a noman kankana an samu ko ana samu, kuma kamar yadda zan yi kira ga a sauran mutane su dawo ko kuma su ba da gudunmawa su ma akan wannan harka da ake ta noman kankana, domin anan muke noman kankana ɗauka akan sassan jihohi da abu. To saboda haka wannan shine abin da nake ganin ya kamata a ce mutane su ma su tashi su hoɓasa su ci gaba da waɗannan abubuwa. Kuma kamar yadda muke a noman kankanan nan, in ka tashi za ka yi noman kankana, na farko dai za ka ba a mahuɗa, ma'ana aikin mota. Idan Allah sa kana da dama ka je ka so iri na kirki, iri na gwangwani, ka zo ka shuka da shi. Kuma mafi kankanta ce kankana ka mata noma sau 4. Kuma malaman gona za su zo ka je ka samo su zo su kiyaye wajen yadda za ka kiwonta, inda ka tafi kada ita. Duk inda matsala yake za ka je ka kira malaman gona su zo su duba ma me matsala wannan shuka taka. Inda matsala su baka shawara wani irin magani ya kamata a sa tun lokacin da take huda har take sa 'ya'ya, to daga nan zaka fara renanta wani irin magani ya kamata a mutum ya sa. Duk inda kaga canji, ita kankana tana canjawa daga kwana 1-2, to za ta baka matsala. Da zarar an samu matsalar wajen magani, to mutum zai samu matsalarta. To dole sai da kula, kuma kullum kankana tana so in baka je gona ta yau ba ka je gobe, haka take so. Duk inda kaga matsala in ta fi karfin ka shi ka je ka gayyato wannan suka san wannan harkar. Saboda haka to wannan shine a takaice, ko kuma dangane da noman kankana. Idan mutum bai san iya noman kankana ba a shiga ta da ka, har sai ka nemi masana sun zo su nuna ma yanda ake yi. Idan suka nuna ma yanda ake, in kana sha'awar yi kenan, to kar ka shiga ta da kana da kuɗi ko kana da gona ka zo ka ce za ka yi noman kankana. Samo gayyato malaman gidan gona su zo su dora ka akan yanda abin yake. Ko kuma ko ba malaman gona, tunda mu mun daɗe muna yi sama da kara kusan 20 ina noman kankana. To kaga duk matsalolanta sai dai kai wata kadara ta shiga, amma dai duk wani abin da ya same ta da daɗi da mara daɗi mutum zai kokari ya kiyaye. In kuma kadara ta shiga, to wannan babu wani mutum abin da zai iya yi, sai dai ka rungume shi abin da ka gani, abin da Allah dora. Abin da kai gwangwani ne muke saya da mata 'yar gwangwani. Idan ka so ne, idan ka shuka 'yar gwangwani, in ta yi za ka zo ka matse ta, za ka shanya. In ta bushe, to wannan za ta baka daidai da waccan ta gwangwanin. To duk wannan, amma ka kadara irin kawai iri ɗaya ne, wadda kai damuna da shi haka za ka yi bazara da shi, haka za ka yi rani da shi, duk iri ɗaya ne. Alhamdulillah, dan zan tabe mutum to yana da gurin, kana so ka yi, kana da gonar da za ka yi, to za mu je mu ga gonar. Na ɗaya, ba a shuka kankana a tsandauri, ma'ana dole tana buƙatar taki na gargajiya.
sai an sa an kawo taki sai a baje. Daga nan aka baje takin nan in baka da karfin yin na mota to akwai keken shanu karkabe ta sai a zo sai a karce ta. Idan aka karce in so kuma sai a samo shanu in baka da karfin na mota sai kuma a zo a ma noman shanu sai ka shuka ta. Mu anan muna tsallake kunya daya kamar yanzu nan in ka shuka wannan kunya kankana ce zaka tsallake guda daya. Wasu guraren kuma suna tsallake kunya biyu. In suka shuka kunyar kankana daya za a tsallake kunya daya biyu sai kuma ta uku sai su saka kankana. To ya danganta duk irin yadda mutum ya tsarawa. In ta fara fita farko in ta kankana ta fara fita kamar na ce ana mata kamar kewaye rami kamar tunda tana kunne biyu in ta kai uku to madadin mu zo a mata noma kamar inda gindinta yake kunne biyu sai mu tona mata kasa misali sai mu nome iya gurin haka duk zamu hada gonar lokacin da ta kai kunne hudu ko biyar to daga nan kuma sai zo su a mata noma da an mata noma to kuma daga wannan lokacin kunne biyu nan ko uku to an shiga fisa kenan kuma har karshen ta an shiga mata fisa. Za ka yi noma na ɗaya, za ka yi na biyu, za ka yi na uku, inda dama za ka yi na hudu. Kuma sai dai kuma ka ci gaba da fisa kawai. Ita kuma noman kankana ba a fara noma duk girman gona sai dai ka yi gayya. In an fara yau ake so a kare. Domin in ta fara sa ɗa, idan ka zo ka ce za ka yi mata noma, to duk yayin da ta fara sawa sun tsaya ba inda za su je. Ƙarshe ma su mutu. To amma shi sa in an tashi ba za a yi yau a yi gobe a yi jibi duk girman gona sai dai ka gayyato mutane su zo rana ɗaya a nome. Na gaya matan tana kunne bibi za a kewaye raminta tana kunne hudu za a nome ta in ta fara yaɗo dan karami kenan to za a zo a nome ta to ta yi yaɗo kamar nan gurin to kaga yanzu kamar mai wannan ya gama mata noma ya yi noma 3 amma ba zai ƙara mata ba to sai abin da ya rage masa yanzu sai dai fisa duk kwana 1 2 3 zai fisa duk kwana 1 2 3 zai fisa har Allah ya sa. To akwai matsaloli da yawa yanzu kamar wannan yanzu duk manomin kankana baya so ya ga wannan janganya. Da zarar kaga wannan jangajen ka san asara ta zo ma. Shi kuma abin da yake damu mu har yanzu mun kasa samun maganin da zai zo a ce mai ai maganin wannan ciwon. Babu. Duk mai gidan gona ya zo sai a ce ka sai kaza an kasa amma ba zai taho ba. To kuma daga zarar kaga wannan ganya to hankalinka ya tashi ka san asara ta samu mutum. To yanzu kaga dama to shine abin da ba a so. Shine dama abin da ba a so. Da ta fara ƴaƴan ne ma sun kumbura sun abu to shikenan sai a ce in Allah ya taimaki mutum za ta ja in ya so ta kai yadda ake so amma shi ba ta kai yadda ake so ba sai dai a haƙuri abin da aka samu. Gaskiya Allah sani a harkar noman kankana ba ma samun tallafi da ake samu irin gero dawa masara shinkafa ana samun waɗannan amma mu 'yan kankana gaskiya sai dai kowanne ya yi da dama da Allah ya baka ka zo ka shigo kai da ita. To dama shine babban matsalar yanzu idan wannan gona ta nuna tunda ba mu da masu cinikinta anan dole sai mun fita waje mun je mun samo masayinta. Idan muka samu masayinta izo ga gonan nan za a iya yin ciniki ya danganta yadda muka tsaci kanmu kamar dai yanzu in kankana mutum ta zo akwai farashi akwai lokacin da ta zo mu a nan garin ma sai da ƙwarya naira 4,000 ni ma na sai da ƙwarya naira 4,000 an rasa mai saya amma matsalar ba mu da hanyar mota ko da kankana ka ta yi to baka da yadda za ka fitar da ita ka je ka sayar a cikin daraja da ka je ka samu mai sayan kankana in ka ce shi da ya ji lungu ne ba zai zo ba. To wannan shine babban kalubale da asara da muke fama saboda wahalar mota da muke ciki rashin hanyar mota shine babban matsalar mu dukkan kanaka da kai tunda muna samun matsala ba ma irin da damuna to kana gani a can ana sayarwa naira 10,000 ko 20,000 ƙwarya ɗaya a nan sai a sai taka naira 2,000 ko 3,000 wallahi ba na sai 4,000 kuma aka rasa ma mai saya kuma ba komai ba saboda babu hanyar da in ka zo ka saya zaka fita da ita nan bakin titi kilomita 5. Arziki daga Allah shirin Afirka TV 3 al'umma ku saurara. Noma arziki daga Allah shirin Afirka TV 3 al'umma ku saurara. Abun farin ƙasa noma ta akwai nasara ciki lura. Tushen arziki ne noma da hikima ta tattara, noman damina da na rani al'umma ku kakara, hanyar mafuta ce sosai ku jama'a ku zam lura, rike ta da kyau na sanya ƙasa ta ɗaukaka zahiri lura. Duk girmanta, daman haka za su zo su fidda samfur, number 1, number 2, number 3, to sai a ɗauki ta tsakiya. To haka ɗauka duk irin wannan samfur ɗin da ka fitar a shi za a kirga wani ya samu ƙwarya 50, 30, 40 ya danganta da kai gonarka inda kuma Allah ya taimake ka.
to amma matsalar kamar yadda yake tabbatar ma an tara kankanar amma wanda zai zo isa ya saboda halin da muke cikin rashin hanyar mota to shine babban kalubale akan mu. Na'am, alhamdulillah kamar duk abin da nake so Allah san na samu, domin dama ita rayuwa zaka ga samu za a gare shi. Kamar yadda nake gaya ma bana Allah sai ya jarabe mu da jan ganye, na yi kankana har sau 2, wannan ce ta yanzu ita ce ta 2, to kaga ba magana samu sai dai asara a bana kenan wannan aka samu. To ba abin da zan ce, na ɗaya dai alhamdulillah na samu ruwan sutura tunda na rike noma, kuma ba ma damar da muka samu kamar yadda mai girman shugaban ƙasa ya mana ƙaimi akan duk mutumin da tashi a yanzu ba abin da za ka rike irin noma. Kuma Allah da ikonsa a rayuwata na kai shekara 50 a duniya, amma ban taɓa ganin shekarar da aka zo aka yi noma irin na bana ba. Aka noma irin na bana ba, kuma sai Allah ya jarabe mu da iftila'i na ambaliya. Amma ban taɓa ganin shekarar da aka yi daga shekara 50 zuwa yau, ban taɓa ganin shekarar da aka samu mutane suka fito da kwansu da kwansu aka yi noma irin wani shekara, ba taɓa gani ba wallahi. To amma sai Allah ya ba mu jarabi, ambaliya ta zo ta abun mu. Amma dangane kuma da noma, ina da gida, na yi gida, ga iyali, ga yara. Yanzu yaro na ma yanzu ɗaya yana informatic Kazaure, kuma duk kudin registration ga yara na nan da wani sun gama science kafin Hausa a nan Jigawa kenan, wasu na computer science a Kazaure. Duk da kudin wannan Allah da ikonsa da shi na dogara, kuma Allah yana rufa min sutura. Ina da gida, ina da ƴaƴa, ina da mata har 2 a yanzu haka, kuma da gidana na kaina har na fita wani gurin ma na sai gida duk a cikin wannan filin ma nawa ne, wannan da muke ciki wannan ma nawa ne, kuma duk a wannan abin na dogara da shi, duk a noman kankanan nan Allah rufa min sutura. Amma wallahi wannan ma nawa ne banda gidan da nake ciki. To kaga ba abin da zamu ce sai godiya, kuma kullum ina cikin rufin asirin abin da za a ci yau da gobe da nauyin karatun ƴaƴana da yadda nake tafi da rayuwa na alhamdulillah gaskiya ne. Kusan har sai da in zama abin surutu, kamar wasu idan Allah ya ba su dama suna ɗaukar kansu wani wasu iri, duk wani aikin wahala, wasu wani bai gane ba zai ɗauki noma kawai wahala ne. Kuma amma kaga noma kuma shi da kyakkyawar rufin asirin mutum, ba ma irin mutumin ƙauye. Mutanen birni ma sun rike noma 100% sun da ba su noma, bar ta damu da zamu zo mu ringa karta da karfin mu. To ba abin da zaka rike ka ci gaba a yanzu gaskiya fi sabilillahi irin noma. Ka rike noma, kuma gashi Allah da ikonsa ambaliyar ta samu tabara ta ba kusan shekara 2. Mai girma shugaban kasa ya bamu taki, dan ni ma na samu gudunmuwar taki buhu 9 wannan nema ta bamu. To wannan takin da aka bamu shine kamar yadda nake faɗa, daga shekara 50 zuwa yau ban taɓa ganin shekarar da aka yi noma a nan garin Bardo irin wannan shekarar ba. Tallafin wancan na taki da aka bamu shi ya ba kowa damar izo yi noma. To kuma Allah da ikonsa gashi an yi noma, ga kuma iftila'in da Allah ya jarbe mu da shi. To alhamdulillah ba ai abu kamar yanda abin ya faru, ba abin da zamu kace da gwamnati, ai duk kadara ta faru kowa dauki kadara. To amma sai dai tallafi da muke nema daga gurin gwamnati a taimake mu a ga irin barnar da ruwan, dan ni yanzu kamar yadda nake gaya ma gona ta 4 duk babu, ba kuma abin da zan samu kwakwallo daya. To akwai mai gona 5, akwai kusan ni ma kusan zan ce na tsakiya, akwai wanda suka fi ni. To kaga yanzu ka fito daga cikin matsala, kana ganin Allah ya baka, kuma Allah ya jarabe ka da wani abun babu, ka sake koma ka zama babu, dama da ta shige babu, kuma baka da gudunmuwar, kuma baka da dama da zaka yi noman na rani. Domin da samun damuna muke samu, ake juya abin kuma da ka samu ka kuma na rani, haka ake tafikar da wannan rayuwar. To yanzu gashi Allah ya jarabe mu babu, ba abin da zan ce da gwamnati, sai muna roƙon gwamnati a shigo a taimake mu wannan asara da aka yi. Ba za mu ci a biya mu ba, a rage mara raɗaɗin abin da muka rasa. To mu ba abin da za mu ci da mai girma gwamna, wannan ƙoƙarinsa ne sai godiya. Ba abin da za mu ci da mai girma gwamna sai godiya wallahi. Idan aka zo kuma Allah ya jarbe mutanen Jigawa, in an zo an ce ga tallafi ne za a bayar, to akwai hanyoyin da ake bi, kamar yadda ya ɗora mu akan gaskiya. Me gaskiya? Duk abin da zai ci a duba Allah, babu bambancin siyasa, duk abin da ya same ka ya same ka. Saboda haka zai ce ayi list na waɗanda wannan masifa ta same su, dan Allah bai jarabe ka ba, ai sai ka gode Allah, baka neman taimakon da abin da Allah bai ɗora ma ba, sai ka a baka abin da Allah ya jarabe ka, to zai fi ma albarka. Amma mutakar ka karbi abin da baka asara ba ka karba, kaga mutum ya zama azzalimi. To mun ginu akan wannan tafarkin. Saboda haka duk wanda kaga zai amfani da wannan, za mu yi list ɗinsa, ba ruwan mu da zagi, ba ruwan mu da wannan, kawai ka duba Allah kamar yadda muka da su kasar tun daga sama. Shi Buhari igina aka yi gaskiya, haka gwamnan mu Allah ya taimake mu, shi ma ya zo dora maka, wallahi mu ma mun bi, haka muke tafi kadda wani al'amuran namu. Dan da wahalar gaske dan adam da adadan, amma duk abin da kace gwamnati yi, to zan bi abin sau da kafa, kuma zan ga na samu nasara a cikin wannan lamarin, a cikin wannan abu.
a shawarar ita ce na ɗaya dai kamar yadda muka samu wannan matsalar ta ambaliya, wannan kenan shawarar da zan bashi a taimakawa masu karamin karfi, masu ƙananan manoma dangane da abin da ya samu ita gwamnati ai kogi ce, abin da ta ga duk ya kamata, bari ta shi ma gwamnati ai manomi ne, ya san duk abin da mai karamin karfi ko kuma da manomi yake bukata, to duk abin da zai bamu ko zai taimake mu in Allah da zai zama alkhairi akan mu, tunda yanzu ba wani abu za a ce za ba taki, in Allah ya kaddara da abinci kamar yadda aka rarraba irin da shi ya saba kusan shekara zai raba mana abinci sau nawa, yanzu kamar da aka yi wannan akwai duk shekara zai ba kowane akwatin da yake Jigawa zai bashi akwati, zai bashi buhu 10 na masara. Ni nan mazaɓata ni a Taura lokacin gama ni na kowa yawan mazaɓa, ni na kowa yawan akwati, ina da akwati 19, to kowane akwati ɗaya ana bashi buhun masara 10. Haka za mu zo mu yi masallatai kowanne a raba wannan buhuna, to Allah da iko sai ya isa daga kowanne irin mutum, sai dai in ka rena ka ce ba za ka karɓa ba. To irin wannan abinci da taki shine abin da za a taimaka mana, ko kuma muke neman taimako a gwamnatance. Na'am. Kamar yadda nake gaya ma tun farko cewa ita kankana ko da na ina neman kuɗi kusan taimako nake yi, domin wani babu hanyar da zai bi isha wannan abar mutukar in ba bai noma ba. Kuma wannan abar kamar yadda likitoci suke bada labari tana da muhimmanci a gurin dan adam 100% cewa mutum ya jimurci shan kankana, tana bashi lafiya, tana ƙara masa ruwa a jiki. Saboda haka dai ga su dai abin da likitoci suke faɗa, wannan dalilin ya kamata ni ma in bada gudunmuwa a rike wannan abin guda ɗaya, na bada gudunmuwa a cikin wannan, na tabbatar Allah da izinin ubangiji Allah ni ma zai taimake ni irin gudun manoma kamar da yake bada shawara, duk manomi ya tsaya rike kawai aikinsa, kuma ya tsaya an noma ne ya bada muhimmanci akan nomansa, to in Allah ya taimake shi Allah da ya samu rufin sutura. Duk abin da yake yi da ne sai kai da gaske, kuma muna samun taimako haka lokacin da ya faru a gwamnatance. To saboda haka ina kira ga manoma su ba duk abin da kake yin sa ka bada gudunmuwa ko kuma ka bada shimma akan wannan abin da kake noma, dan ni bana wasa a harkar noma, bana wasa akan noma. To kamar yadda nake ina misali, kamar yanzu noman mu ya zama na matasa, wani yana da karfi, wani yana da damar da zai zo ya bude gona ya zo ya ta noman sa. Saboda haka yanzu ba ka samu mutum kamar ina misali kamar da garin nan, ka samu mutum gashi matashi ne daga shekara 17, 18 a ce ya zauna kawai a zaune ba abin da yake baya noma, mu anan ba zai yiwu ba. Ƙarshen a ringa ma gori da kai rago ne ko kuma baka da abu. Alhamdulillah, kamar yadda nake faɗa, mu dai babban matsala kamar yadda nake faɗa, duk inda na kai da burin yin noma, to matsalar kaga yanzu zaka yi gero ka je ka dage ka ajiye shi, ita kuma kankana in ta nuna ba fa'ida zaka da ita, sai dai wallahi ka zubar, kana gani gashi ka noma ta yi amma sai dai ka zubar. Don me? Kamar abin da ke faɗa, rashin hanyar mota da muke fama, rashin mota, ga masaya can sai mu samu a Gujungu, a Taura, ina ne duk masaya a bakin titi an ta saya, amma mu in ka cika shigo lungu ba mutumin da zai shiga lungu saboda rashin hanya, zai zo koyi kamu koyi asara, ba zai shigo, muna gani za ta lalace. Sai a sai kankana 20,000 ka zo nan garin mu ka saya 4,000 saboda babu hanya. To wannan shine kawai kalubale a kanmu, kalubale a kaina da dukkanin mutanen da suke wannan lungun namu. Kaga yanzu gama kauye na huce, Sarawiya, Filatan, Mai Yadiya, duk wannan tashin hankalin muke fama da shi. Ko ka kai zaka aikata abu, in dai danyen abu ne dole ne sai ka fita da shi ka je ka sawa ka sayar, to in ka ce ba za ka bar shi zai lalace, to kuma na mai sayan kowa ya ki shigowa. To muna roƙon Allah, muna roƙon gwamnati a taimake mu. Arziki daga Allah, shirin Afirka TV 3 al'umma ku saurara. Noma arziki daga Allah, shirin Afirka TV 3 al'umma ku saurara. Abun farin ƙasa noma ce akwai nasara ciki lura. Tushen arziki ne noma da hikima ta tattara, noman damina da na rani al'umma ku kakara, hanyar mafita ce sosai ku jama'a ku zam lura, rike ta da kyau na sanya ƙasa ta ɗauka.